Hello guys, wannan ne bidiyo na 8 inda muke koya mutane forex trading. Kamar yadda kuka sani, mun ce a forex ana trading ɗin kuɗi ne wato currency. So akwai types ɗin currency ɗin da ake trading, ko in ce a forex trading muna da ɓangare guda uku na currency groups ɗin nasu wanda ake yin trading. Wanda ana buƙatan ka samu wanda suke da high volatility suke ba da good result akan wannan trading ɗin da za ka yi. A types ɗin currency ɗin da muke da su akwai group na farko wanda ake ce mai major, akwai minor, akwai exotics. So a wannan kai wanne ne za ka yi trading? So a cikin major da minor da exotic, amma a cikin wayannan da muka yi magana akwai top currency ɗin da su ake trading wanda at least sun kai guda 7, wanda na ce su ne za ka yi trading nasu ka samu result ɗin da yake bukata. Abu na farko, kun san ba a trading currency guda ɗaya, dole sai ka haɗa shi da wani tukunna wanda zai zo da wani abu a gaban shi, currency pairs daban-daban kenan. So amma a yanzu kafin ka samu wanda za ka haɗa, wanne ne za ka yi trading nashi ka haɗa shi da wani? A farko akwai United States dollar USD, na biyu akwai NZD New Zealand dollar, na uku akwai GBP Great British Pound, akwai JPY Japanese Yen, akwai CHF CHF. So idan aka ce currency pairs shine kaman crossing da suke yi, kusan ba a trading abu guda ɗaya. For example, a nan sai muka ce GBP shine na ce muku Great British Pound, so kana buƙatan yin trading ɗinsa against wani. So kaga kenan za ka nemi ko dollar ko JPY ko something, wani abu da kake so ka yi analyzing nashi, ka yi marketing nashi a wannan lokacin. Saboda haka wannan GBP ɗin za ka haɗa shi da dollar ka yi trading nasu, ka gano GBP tashi zai ko dollar ne za ta karye a wannan lokacin, yadda za ka gane bayan za ka yi ko selling. So wannan shine ake cewa cross currency pairs. So dole sai ka haɗa abu guda biyu. So amma yanzu ba mu nuna muku wannan abu guda 7 da yadda za ku fahimce su da yadda kuma groups ɗinsu yake step by step. Kamar yadda muka muku bayani, akwai abin da ake cewa currency. Currency shine kuɗin ƙasa guda ɗaya. So kuma akwai abin da ake cewa currency pairs, jimillan kuɗaɗen ƙasan da za ka yi trading kenan a wannan lokacin. Kun ga nan waje a rubuta currency pairs. So wannan kalmar currency ita ce single kuɗin ƙasa guda ɗaya, kamar kawai a ce ma naira ne, ko a ce ma dollar, ko a ce ma kuɗin wata ƙasa wanda ba a faɗi kuɗin wani ƙasa a gaban shi ba, ko a ce ma za a kasuwancin kuɗin wata ƙasa da ƙasa. So idan kuma kana buƙatar yin kasuwanci tun da siye da siyarwa za ka yi, shine za ka kira abun currency pairs. Kaga kenan kana buƙatar ka sa wani kuɗin ka mallaki wani kuɗin, kaga kuɗi guda biyu kenan aka haɗu za a yi kasuwancin su a wannan wajen. So wajen nan da nake gaya muku akwai currency guda 7 da za mu yi trading nasu, wanda currency guda 7 ne ya kamata kai trading nasu. Alhalin kusan kasashen da muke da su sun fi 100 nawa a duniya, wanda kaga kenan kuma kana buƙatan kai selecting wanda za su baka result ɗin da kake nema. So me kake nema yayin fara wannan trading ɗin? So kamar yadda kuke gani a nan wajen gashi na high liquidity, kana buƙatan abin da zai zama yana da liquidity sosai a kan shi. Menene liquidity? A takaice a jimillance yana da kuɗaɗe masu yawa a kan shi wanda ake juyawa, ake yin wannan kasuwancin na canji akan wannan kuɗin ƙasar da za ka yi kasuwancin su. Sai kuma abin da ake cewa high volume, yana da volume. Wannan wajen high volume yana da volume ɗin da currency yake saurin tashi ko kuma yake karewa. Za ku ga for example, in ka ji za ka fara trading, za ka kawai wani yana iya tashi haka, kai kenan zai baka daman ka samu kuɗi da kan shi. Hakan karewa yake yi, wannan karewa za ka samu kuɗi da shi, saboda komai zai yi yana yi sosai. Saɓanin kuma ka zo ka shiga a ce wai farashin sai kawai a irin movement ɗin nan yake, irin a hankali yake tashi. So kun ga wannan ba shi da volume kenan, ba shi da volume. Shi kuma mai volume za ka kawai yana kuma irin da sauri haka, ko tashi ko karewa. So ka kana buƙatar wannan kuɗi mai volume ɗin. Sai abin da ake cewa low separate. So wannan low separate ɗin, a wasu currency pairs da kake buƙatar low separate ɗin nan domin yin trading nasu. For example, low separate shine na gaya muku akwai bid price da ask price, da wanda ya ce muku akwai tsaki, akwai inda ake cewa separate wanda broker suke yin caji. So akwai wanda za ga farashin nasu, farashin cajin nasu akan wannan transaction inda aka kai, ce bayan da selling za ka yi, kaga gap din ya kai haka, wanda a nan wajen za ga pips ne mai yawa. For example, a ce kai ne za ka yi kasuwancin 5,000 wanda za ka yi bayin ko kai selling a nan wajen, amma a ce za a caje ka naira 1,500 a nan. So kaga charges din yayi yawa saboda kasuwancin 5,000 za ka yi. Sai kuma ya zamana a ce mai low shine kamar nan wajen sayan matsi, sai a ce za ka yi kasuwancin naira 5,000, kasuwancin 5,000 din da za ka yi a ce za a caje ka naira 50 ko naira 100. So kaga wannan ai ba wani separate sosai, ba wani gap sosai. Sai ka jin daɗin yin trading ɗin low separate din nan akan mai high separate. Kaga kana buƙatar currency pairs da yake da wannan. Sai kuma abu na biyu,
akwai abin da ake cewa commission. Shi ma commission wani charges ne wanda broker su suke yin shi, wanda aka ce gashi nan a nan wajen na ƙarshe din nan aka ce low broker commission. So wannan broker din akwai currency pair din da kai trading nasu za ka ga kana da wannan low commission din da za su dauka. For example shi ma kusan duk ɗaya ne da wannan separate din da na gaya muku, amma shi separate suna daukan shi ne yayin da kai execution a cikin trading a wannan tsakanin bid price da ask price. Shi kuma commission a broker ɗinka ne, kamar kai ne yanzu in ka tura naira 5 a banki, okay, so in ka tura naira 5,000 a bankin ka ko gaiwa wani transfer ko wani abu, kaga ya danganta da bankin ka. Akwai wanda za su dau naira 50 a wannan transaction din da kai, akwai wanda za su dau naira 10, yanzu irin su OPI 10 za su dauka an ka tura kuɗi, wani time ma ba za su dauka ba. To wannan charges din da ake wa mutane shine wannan commission din, kaga charges ne na wannan kamar transaction da kai ko kuma menene. So amma a forex charges ne na wannan position din da ka bude. So wannan currency din da zamu magana akan su guda 7 wanda zamu zaba suna da wannan abubuwan da muke bukatan su. Suna da low commission, low spread, suna da volume, akwai kuɗi mai yawa akan su wanda yake movement din su wanda ake kasuwancin su. So currency pairs din a nan wajen, so ga sunan ba mu fito muku da su. Wannan su ne currency pairs din da zamu trading. Wannan su ne currency pairs da zamu trading. A nan wajen na farko gashi nan inda aka sa AUD. Menene AUD? Menene CAD? Menene CHF din nan? Menene EUR din nan? Menene GBP? Menene JPY? Menene NZD? Kudin wanne kasashe ne wannan guda 7? Wannan kun ga kowanne shi kadai ne anan. Haka ma anan wajen da suka ba mu su, kun ga nan ma su kadai ne anan site din. Anan site din ma su kadai ne, ba wani wanda ya zo a kusa da su. So yanzu za mu yi magana akan kudin wannan ƙasa ne da kuma menene yasa ake trading nasu, ko kuma menene dalilin da yasa muka yi selecting nasu. Mun gaya muku features guda 4 wanda yasa muka yi selecting nasu. To yanzu za mu yi magana akan kudaden wannan ƙasa ne. Wannan AUD din shine ake nufi da Australian dollar. Kudin Australia ne, dollar ce ta Australia. Wannan nan wajen ga inda aka sa, bayan dan rage wannan rubutun, inda aka sa CAD din nan ana nufin Canadian dollar. Ana nufin Canadian dollar, kudin kasar Canada kenan ko. Dollar ce amma ta kasar Canada. Ga chef nan, wannan shi ma kudi ne mai zaman kanshi, chef na kasashe daban-daban ga kowanne nan. So amma kun ga wanda muka yi selecting, sai kuma wannan EUR. Wanne kudi ne EUR? Ana nufin euro, kusan a ina ake amfani da euro. Sai wannan GBP din nan ana nufin Great British Pound. Wannan British Pound ne na kasar Ingila. Sai wannan JPY kudi ne na kasar Japanese, ko ce muku Japanese yen kenan. Japanese yen. NZD din nan shi kuma shine New Zealand dollar. New Zealand dollar, kusan wannan New Zealand ma da dollar take amfani, amma ita ba wai USD zaka ce mata ba, sai dai ka ce NZD, New Zealand dollar. Wanda ya ce muku wannan ma na farko din nan, na farko AUD ita ma dollar ce amma ta Australia, shine ake ce mata AUD Australian dollar. CAD din nan ma dollar ce amma Canadian dollar ta kasar Canada. So wannan sune currency pairs da za a trade, amma sakamakon an ce ba a trading din currency pairs single guda daya, to ta yaya za a yi wannan business in kenan? So shi da aka ce ma duk wani currency pair da za ka yi trading nashi, kana buƙatar ka samun mai dan uwan da za ka yi kasuwanci da shi. Kana buƙatar ka samu mai dan uwan da za ka yi crossing dinsa kai kasuwanci da shi. So for example a nan wajen ga AUD ko, ga AUD. So muna so mu trading din AUD, ba mu rubuta ta anan AUD. So kun ga kenan muna buƙatar wani kuɗi da zai zo mana a gaba wanda za mu kasuwanci. So wanda in ɗaya ya tashi ɗaya kari za a samu riba, wanda ya tashi in kuma kai against wanda ya kari za ka samu faduwa a wannan. To AUD din nan for example anan sai suka haɗa mana ita, ga AUD nan ta zo a gaba, ta zo a nan wajen, sai suka haɗa mana da ita da Canadian dollar. CAD AUD. Kun ga an samu kuɗi biyu kenan, CAD. Kun ga an samu kudin kasa biyu kenan ko. To kun ga definitely idan AUD ta tashi CAD karewa take kenan, dan CAD ta tashi AUD karewa take kenan. Fatan kun gane wannan misalin da na muku. Ana nufin dai kudi ne dole guda biyu wanda za ka yi trading nashi, wanda sai daya ya karye daya zai tashi, wanda sai daya ya tashi daya zai kare. So amma duk wani crossing da za a mana za mu same su ne a cikin wannan currency pairs da muka ce za mu trading nasu. Wannan guda 7 kowa ya tabbatar ya rubuta su. Wannan guda 7 ko in ce muku nan ma su ne, nan ma again su ne. So wannan guda 7 su kadai za mu trading, amma kuma za ka ga an zo an hada ma da wannan a waje daya. For example
za ka ga an zo haɗa ma JPY NZD, sai ka duba ka gani akwai ta a cikin currency pairs da aka yi trading, ko kuma ga an haɗa ma GBP. Wannan ai shine GBP ko Great British Pound da na ga muku ko, sai ku ga an zo an haɗa muku shi da USD, United States Dollar. So a trading din da zamu na ga anan bamu sama United States Dollar ba, akwai USD, United States Dollar ita ce kun ga kudin America kenan, ko kowa ya san kudin United States of America. So wannan shine ita ma za mu ayata da shi. So wannan currency din kun ga mun samu 1 2 3 4 5 6 7, kun ga mun samu guda 8 kenan, saboda mun kara da United States Dollar, dole sai mun yi trade dinta. So wannan wajen duk wani kuɗi da za ku gani ana sai an haɗa mana su guda biyu za mu trading nasu. Asinan sun ba mu example ɗin kuɗaɗen da ake haɗawa da kuma irin haɗin da ake da su a kasuwar forex. Kun ga ana iya canji tsakanin NZD da CHF a nan wajen. Kun ga kuka tsallako na ana iya kasuwanci tsakanin Euro da Great British Pound GBP kenan. A nan wajen in ka tsallako za ga JPY nan, ga NZD nan, a nan ga CAD ga NZD, an yi crossing nasu. So wannan su ne currency pairs da rami trading. Make sure ka tabbatar ka rubuta kowanne a ciki, ba ma goge wannan. Sai abu na gaba da rami magana akan groups din da muke da su na currency pairs. Mun gaya muku muna da groups daban-daban ko. So a wannan groups din na currency pairs muna da abin da ake cewa ba mu yaro akai, muna abin da ake cewa major currency pair, muna da abin da ake cewa minor currency pair, muna da exotic currency pair. Menene wannan minor da major din da exotic din? Ba wani wahalarwa. Wannan abin da ake cewa major shine duk wani kuɗi da zai zo a gaban shi da United States Dollar, USD, duk wani kuɗi da zai zo da USD a gaba ne, inda na gaya muku sai crossing ko a gaba ne. AUD ce ta zo ko ma menene ya zo, ko kuma USD din ce ta zo, ko kuma AUD ce ta zo a farko, sai aka cross sai dollar ta zo a gaba. Kawai ko ma dollar a wannan state ta zo, inda USD ce yana bangaren wannan abin da ake cewa major. In dai dollar ta zo a gaba ta United States ko ta zo a farko, in dai USD ce, kawai wannan kudin yana types din abin da ake cewa major currency pair. Su kuma wannan suna duk abubuwan da muke bukata. Mun ce muna bukatar low spread, muna bukatar low commission, muna bukatar high volatility, muna bukatar currency pair din da yake da volume, muka ce muna bukatar mai liquidity sosai. So su wannan currency pair din duk wanda ganshi da dollar yana da wannan abun. Kun ga kenan definitely dukkan wani abu da zamu trading yana cikin wannan group din, ko ba haka ba, yana cikin nan. Shi kuma wannan menene shi? Kuma minor duk wani currency pair ne wanda za ka yi trading nashi wanda ba dollar a jikinsa. For example, sai aka baku AUD, kusan wannan wani kudin kasa ne, Australian dollar. Sai a zo muku irin haka cross kenan, ai crossing wani abu slash, sai a ce NZD. So kaga wannan currency pair din an samu crossing, amma gaba daya babu abin da ake cewa USD a jiki, babu USD a jiki. Ga dai wannan, ga dai NZD na United States New Zealand dollar, amma babu United States dollar. To in dai babu United States dollar, kowanne kuɗi ne kawai yana group din nan ne a cikin kuɗin da zamu trading nashi. So amma anan akwai wani kuɗi da aka cire wanda kuma babu United States dollar a jiki, kuma baya cikin wannan group din. Shi kuma yana cikin exotics. Wannan currency pair ne, ko in ce wannan kuɗin ƙasa ne, wannan pair ne ba sa zama a ciki. So su kuma pair din nan wasu kuɗi ne na developing country, na kasashe masu tasowa, irin wanda da ka gansu ba a fiye trading nasu ba, ko kuma ba su da volume. Su suna da abubuwan da yawa ba a trading nasu. Suna da charges sosai, commission, suna da separate sosai, wannan gap da na gaya muku suna da shi, kuma ba sa motsi sosai, ba su da volume wannan kasuwa, kuma ba liquidity sosai wanda za ka yi trading ka ce za ka samu riba. Kaga dalilai ne da yasa da yawa ba a trading exotics nan da yawa. Su kuma wanda irin kudin kasa ne, za ka iya zuwa kaga an sama NZD, sai kaga a gaba an yi cross da wani TRY, kaga an ce ma ga kudi na Hong Kong dollar, ko kuma kaga an ce ma ga kudi na Sudan, ko kuma kaga an ce ma ga kudi na South Africa ZAR, ko kuma kaga an ce ma ga kudi na Nigeria, shine na Nigeria NGN, ko
haka ne NGN. So irin wannan kudade ne za ga ana crossing nasu da wani wanda kwata-kwata ba su da volume already. mu mun riga mun sani duk da kasashen mu ne ba kuɗi ne wanda suke tasirin da suke iya tashin abu ba ko suke iya karewan abu, kuma wannan based on irin kasuwancin da ake a wannan kasashen ne. Kasashen ba su da irin wani abu da za a ce mai fawon da gwamnatin su ta tsaya wannan kudin nasu sai ya tashi ko sai ya kare. Yanzu for example a Africa kun ga Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta fi kowanne ma'adanai a duniya, ma Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ji da shi, amma ba ta da fawon da take iya motsa kudinta saboda cin bashi, saboda kaza, saboda rashin aikin yi, saboda ta'addanci da ire-iren wannan. So wannan irin abubuwan ne janyo za ga kudin mu gaba daya ba shi da value din da zai wani participating a duniya da da a ce wannan kudin ya bada abin da ake bukata. So saboda haka ne za ga yawanci wannan kudaden suna cikin wannan group din, wanda na ce muku shi kuma nan duk kudin da yake nan za ga da United States dollar a jikinsa, wanda ya ce muku shi kuma nan wajen za ku ga kudi ne wanda babu United States dollar a jikinsa amma na kasar yana da fawa, wanda na ce muku in ƙara baku misali ana za a iya zuwa a baka chept example chept nan da aka baka za a iya zuwa a baka NZD a gaba, sorry NZD za a iya baka NZD a gaba. Kaga an yi crossing amma gaba ɗaya ba dola, kuma za ka yi kasuwancin sa ka samu riba saboda kowane kudin kasar yana kowanne a cikin su kasar tana da fawon da take iya movement din kudin ta. Za a iya zuwa a baka Japanese yen JPY ko JPY, sai a zo a gaba a hada ma shi a crossing nashi a hada ma shi da CAD ko kuma a zo a hada ma shi da AUD. kowanne za a iya hadawa da shi da dola. Ga shine yake group nan. Wannan kuma na ga muku irin kudade ne na kasashen da ba su da fawa, su ne za a gansu a nan. Amma wannan bayani ba mu nuna muku example nasu, kowanne ku ganshi step by step. So akan bayan da na muku yanzu ku kalli nan wajen, ku rubuta wannan wajen. So kun ga nan wajen gaba daya kudin da kuka gani, duk kudin da kuka gani akwai United States dollar a jiki. Kun ga ana akwai USD, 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 ana akwai USD. Kaga wannan ko ban ma ce muku wannan kudi bane, ko ban tambaye ku na wannan kasa bane, har in dai ka gane bayanin da na akan wannan currency page din, na san to ka san wanne group ne, ka san yana cikin wannan group din. Haka idan na zo na dauko ma wannan ban zo ƙara kuma wani tun ma kafin ne na san mutane na suna da ganewa sosai. Kun ga irin kudin da na gaya muku, ga wanda na baku example akan shi, kun gani USD. Kun ga dai kudin yana da fawa da wani abu, amma me ya zo a ƙarshe TRY. kun gani Turkish, kun gani Turkish, kun ga kudin Turkish ne. Kun gani irin abin da na gaya muku, kun gani United States dollar a farko, sai HKD din nan me aka sa Hong Kong dollar. Kun gani Hong Kong dollar, me wani Hong Kong, wa ake maganan wani Hong Kong, ana maganan kudin duniya masu fawa. So irin wannan abubuwan gashi na anan za ku gansu, gashi nan Switzerland, gashi nan South Sudan. So kaga wannan kudi ne wanda ya san kai kanka ka san ba zai bolin ba wannan kudin. So haka anan ba mu samu karin guda daya wanda ba mu magana akan shi ba. So kun ga anan wajen kudaden da nace za mu trading nasu, mun ce za mu trading kudade da yawa. Ban dan goge wannan abun saboda ku fi ganin shi. So mun ce za mu trading din kudade da yawa, amma yanzu nake son ƙara nuna muku wannan guda ɗayan za ku ga shi kuma babu dollar a jikinsa. Kun gani abin da na gaya muku, nan wajen euro ne amma British pound ne a gaban shi, GBP nan ƙasa GBP ne amma JPY ne a gaban shi, Japanese yen nan euro ne shi ma Japanese yen ne a gaban shi, nan euro ne chep ne a gaban shi, nan euro ne NZD ne a gaban shi. To za ga gaba ɗaya wannan kudaden guda 8 din nan, 7 zuwa 8, wanda sai da muka sa United States dollar ya zama 8 ko. So za ga dukkan su ake circulating, ake hadawa da wasu, kawai isu ake hadawa. So wannan shine karshen bidiyo akan types in currency pairs da muke da su da abubuwan da currency pairs ya kunsa. Allah ya ba mu ikon gama wannan abin lafiya. Allah ya ba mu sa'a. Su ne types in currency pairs da muke da su da kuma wanda za mu trading nasu. Kuma bidiyo na tara insha Allah za mu bayani akan candlestick, inda muka ce shine zaka fahimci yanayin komai na kasuwan nan. Dukan wani abu da muka lecture a baya zan ce muku kamar foundation ne ko in ce muku wani tushe ne akan wannan lecture da muke yi. Allah ya ba mu sa'a.